Allah ya biki albarka. Kuɗi maganin zaman duniya, kaga rawar fayya. Mun gama da goge sorry. Maganin zaman duniya, kuɗi maganin zaman duniya, kuɗi maganin zaman duniya. Kaga rawar Farida, kaga rawar Farida, ga rawar Farida, rawar kuɗin Farida, rawar kuɗin Farida, kaga rawar Farida, kuɗin rawar Farida, rawar kuɗin Farida, kaga rawar Farida, shokin ma Farida, shokin ma Farida, shokin ma Farida, shokin ma Farida. Allah ya biki albarka. Kuɗi maganin zaman duniya, kaga rawar fayya. Mun gama da goge sorry. Maganin zaman duniya, kuɗi maganin zaman duniya, kuɗi maganin zaman duniya. Kaga rawar Farida, kaga rawar Farida, ga rawar Farida, rawar kuɗin Farida, rawar kuɗin Farida, kaga rawar Farida, kuɗin rawar Farida, rawar kuɗin Farida, kaga rawar Farida, shokin ma Farida, shokin ma Farida, shokin ma Farida, shokin ma Farida.